anan kaga Allah sai ne ya wazurta ga wanda ake so Allah ya kaga ba za a kama shi da laifin sa ba wanda ake so ai mu Hausa ce muke so hana ganin laifi in kaga ana cewa me yasa kai kaza me yasa to ba san ka ake ba ai in ana san ka to in kai ma sai a kauda kai in wani ma ya tashi faɗa ka ce imanin shiru saboda masoyi ne aikin tunda masoyi ne aikin to ko kuskure yayi to kuskuren daidai ne eh kuskuren masoyi daidai in ku ba a san ka duk abin da kai ne kyau aka ce ko ruwa ka fada sai a ce ka tada gura saboda ba a san ka amma in ana san ka wato duk abin da kai Allah ya ce me ne masoyi ba a kama shi da ne kaga Yahudawa ne suka ce su Allah yana son kuma su Allah ya ce ƙarya kuke manzo Allah ya gaya musu ce ƙarya suke inda su Allah yake so to da in sun yi laifi Allah ba zai hukunta su ba to gashi ko sun yi laifi Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da su birai da alhanzar wanda ake so a mai haka ba za a yi masa haka amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa da yake su Allah yake so in sun yi laifin ba har tambaya suke wai Allah ko bai gane ne yanzu ba ya akai Allah bai mana laifi ba da ya akai Allah bai mana azaba ba bayan mun yi kaza mun yi kaza mun yi kaza ai ya kamata a ce Allah ya yi musu azaba laula in azibuna Allahu bima naqul me yasa Allah bara mana azaba ga irin bangan da muke faɗa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu yu'azzibuhum wa anta bihi muddin kana cikin su ni ko bazan musu duk laifin su ba za a musu ba Allah zai saurara musu zai kyale su har ranar da za su tuba ko har ranar da za su haɗu da shi amma dai a nan saboda matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a yi to mu kanmu sunanmu ummatul muzilatun wa rabbul ghafur taken da muke da shi kenan a wajen mala'iku al'umma mai laifi wanda suke da ubangiji mai afwa sai ai laifin ai laifin ai laifin abinda wasu suka yi aka kifar da su nan an yi ba a kifar ba abinda wasu suka yi aka nutsar da su nan an yi ba a nutsar da su abinda wasu kai aka yi musu ruwan wuta daga sama wannan al'ummar ta yi wannan abin amma ba a mata komai ba saboda girman annabinta a wajen ubangiji tabaraka wa ta'ala qala hawa qala yace wannan wal kullatu aqwamin bunuwati wal kullatu aqwamin bunal bunuwa matsayin bada dai ya mutsu ya fi matsayin da kaga dai inda ake san daku to in ka ce wani kuma ba da ɗayi na ne to shi kuma matsayin ya fi na buluwa la'anar buluwaci domin ita antaka antaku na biyar a dawo ku ni biyar a dawo ku ana samun ɗa idan maƙiyin ubansa ne har ya kashe uban ba ana samun uba idan maƙiyin ɗan ne har ya kashe shi ba amma a halini babu ba zai yiwu ba kama kala ta'ala kamar yanda Allah ma ya tabbatar da haka inna min azwaji kuma Allah ya ce a cikin ayan da kuma kuke ta kokarin sai kun tara akwai makiyan ku za ku iya samu makiya a cikin matan da kuma kuke ta kokarin sai kun aura za ku iya haduwa da makiya saboda haka ku kiyaya eh ba kawai ka ce ai dana bane ko ba ai mata ta ce a a ida ka sa ido ka lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kiyaye abu uku ko sun yi kusa da kai abu uku ko yayi kusa da kai manzo Allah ya ce ka kiyaye shi ya ce wato mulki mulki duk yanda mulki yake kusa da kai kaka haye mai za ka gaba daidai ba ma'ana ka dinga takama ai dana ne sarkin ko ai dana ne gwamnan ai dana ne shugaban kasa ka dinga haye mai to in kai wasa za ka gaba daidai ba abu na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace mace walau dala ashiratuha ko kun dade da ita manzo Allah ya ce ka kai a hankali yanzu nan kai wasa za ka ga azza side za ka ga wani yanayin da ba shi ka shirya ba kai ta ka tsantsan yace haka nan kuma kuɗi kuɗi duk yanda ka tara kuɗi duk yanda kake da kuɗi kar ka saki yanzu nan za a iya walƙatawa a ce baka da shi
saboda haka yi kakarinka to amma wasu zato suke in sun samu wato kamar irin abin da manzo Allah ya bada labari mutumin da aka yi addu'a yayi kudi mutum ta kare yayi kyau da aka ce ga mai bara yace a hidimomi sun yawa yaje da sai wani lokaci mai bara yace kai wani kai ma hada talaka ne yace ni din wannan kudin da ya gani ga da na yayi dan baba baba na ma ga da yayi dan baban sa to wani ya samu sai ya manta shi waye a da sai ya manta wato manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma halaka murul arafa qadir duk mutumin da ya san kimar kansa ba zai shiga kakanuka ba duk wanda ya shiga kakanuka ya manta ko shi waye sai ta fadawa abubuwa sai da ya waye masa sannan zai tuna cewa shi wa da zai ashi a ko da yaushe ka danga tuna kai wa ne kuma zaka iya komawa wani nan a ko da yaushe saboda haka in minti ka samu kar ka manta da ƴan uwanka talakawa da ƴan uwanka almajirai da ƴan uwanku da abokanku da kuka rayu tare da su domin a kowane lokaci zaka iya komawa cikin su kowane lokaci musamman ma kuma mulki innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alu Allah ya ce wa kadhalika haka ma aikai daga nan ila yawmil qiyamati yanzu nan ana ma algaita ana ma buza ana ma jiniya tana yanzu nan sai ga ka da anka abu ne mai zauki duniya ta sha nuna haka to mutumin da ya san haka ya kamata ya saki kuma ka gani ma a gabanka an yi wa wani da wani jiniya ake ne amma yanzu yana kurkuku kuma kai daga an kunna ma so dai shikenan sai ka manta kai wa ai abin kuma kai haka da ma aka kan da zai kuskure eh Allah ke al-ayata ka karanta ayi zuwa karshen ta wala isu anu ayata kuma al-ayatu ma bin nas sai yi ku a ce ga wani kalimi ne kuma ba ya so yana da kiyayya ba ku latu shine ba ta inda baladan taka fa iza tasmitu ibrahim to kaga yayi nan tasmitu ibrahim wa muhammad sallallahu alaihi wasallam salamu bil kullati ambatan mazala da shi da annabi ibrahim da cewa khalilai ne imamin da imamin allah ko dai an sa musu wannan sunan ne saboda sun ba komai sun koma zuwa ga Allah wajibi ji hawaliji ga Allah ya wa dukkanin bukatun su zuwa gare shi walan kidai wal in kidai da yankewa amma duk dukkan wanda ba shi ma kidai amal wasaidi da kuma jiba da dukkan wasu tsaloni wal asbabu da sababa dan kaza ne Ibrahim su mala'ikun sababi ne wasita ne tsakanin su da ubangiji amma hawa ne yace baya so shi da Allah yake so ya huda kawa in dai kai ne to bana sha'a in dai kai ne bana sha'a ni da ubangiji na nake shi kuma ubangijin ba zan ce min komai ba saboda suna da matsayin radiyallahu anhu wa radu'a duk hukuncin da Allah yayi da su sun yadda to in suka kai wannan matsayin shi kuma Allah yake da ni ko duk abin da kuka yi na yadda sun samu yarjejeniya tsakanin su da Allah duk hukuncin da Allah ya yi musu ba za su ce Allah canja ba to su kuma duk abin da suka saba ke a gwamnatin Allah Allah ba zai ce na canja ba shikenan abin da duk suka faɗa aka ba ba su da buƙatar sai Allah yayi kaza a sun wuce nan kawai da sun nufi abu sai ya yi kuma yiwuwar irin wanda in ba Allah ba ba mu iya yi wannan kamar yadda Asim bin Barhaya a kyautawar ido ya kawo gidan mulkinsu ka san harkar nan in ba Allah ba mu irinta a ce kafin kyafta wa ido kai abu to sai ka kai matsayin radiyallahu anhu wa radu anhu Allah ya yarda da kai kai ma ka yarda da Allah duk hukuncin da Allah ya aje su akai to shikenan wa yafa Allah ma yasha abin duk Allah yake so yayi akan mu dai ba za mu buɗe baki mu ce ya canja ba kamar yanda an ce wani bawan Allah ya kai ƙarar talauci wajen wani wali wani malami cewa zai adda talauci ya kai abin da ya kai sai ya ce to kai yanzu sai yau na gane a garin nan ba wanda ya rena da irin ka ba wanda wato bai dauke ni a bakacin komai ba irin ka yace me fa yace wato kai yanzu ubangijin da ya halicce ka
yayi hukunci akan ka ka tire ka ce baka yadda da hukuncin da yayi ba kuma ka kewaya a duniya kafka rasa wanda za ka yi ƙara Allah wajen su waje na yanzu kana so ka gaya min Allah ya ma abin da baka so ni in ce mai ya daina to da wannan baki zan gaya ne haka in kai Allah bai isa yi hukunci akan ka ba ka hakura to ni ya isa abin da ɗiye hukunta a kaina na yarda to kaga wannan matsayi ne irin wanda shi Annabi Ibrahim yake jagoranci na cewa ba za su roƙa ba in Allah ya ga dama ya ɗauke in ya ga dama ya bashi Annabi Ayuba shekaru yayi cikin rashin lafiya tun yana iya tafiya sai dai yana tafiya tun yana iya wa kansa arwalaye da tsarki sai dai kasa yi wa kansa tun ana zama da shi a cikin gari har zaman cikin gari ya gagara aka mai da shi daji sai matarsa ce ke kintsa shi ta gyara shi to kuma shi ke kullu kokarin ibada sallah ne sallah ibada da zikiri shi abin da yake kenan kawai har da matar ta je ta haɗu da shedan akan hanya shedan ya nemi ya dare ta cewa kin ga mijin nan naki ina da maganin da idan na bashi zai warke tangaran har yi mata wani dan kulumboto a wajen ta yi mata wani dan sirdabaro ta ga yadda ciyayi suka bushe kuma suka dawo ɗanyo a gabansa ya ce to yadda ke gana yi wa waɗannan ciyayin haka zan wa mijin gida zai yarda ta ce ai komai ko sai ya yarda ya ce to an shi wannan zai ki kai masa ki ce in ji ni ya fara amfani da shi kafin ma haɗu to tana kai wa Annabi Ayuba da ta mai bayani tana mai bayani ya gane shedan ne shedan ne kawai amma kuma shi saboda har ka irin zaman ya me ya kwanye ce mata shedan ne sai ce ba zan yi ba kawai ya jifa da abu ba za ka yi mai ce ba zan ba taitai sai ran ta ɓaci wato ba ka san in huta ne dai wahala kowa ya ƙi ka kowa ya guje ka sai ni kuma ni din bayan shi ne za ka wulakanta ni ni ka za ka za ka za ka ya yi banza da ita ya fushi da ita ta ce ita ma ta yi fushi ta haɗa yan kuma tsanta ni ma cikin gari zan koma shi ke nan zai tafi da ta bar shi shi ko ko tashi zaune ba ya yi kuma ta bar shi a daji to sai sannan ne fa ya ga lokacin sallah ya yi ba ruwan arwala ba kintsi a jikinsa ga lokacin ibadarsa ya yi zai gana da ubangijinsa da halin da yake ciki ya zai to sai sannan ne shi ma wannan ba ci ayi a ba shi lafiya ba ko sai rabbi an yi masa ruwa gurbi wa anta arhamur rahim Allah ka gani halin da nake ciki kuma kai da ma na san mai jin kan masu jin kai shikenan ba wai tsaya ta gurbi Allah kai min kaza a rabbi an yi masa ruwa gurbi sai wannan ne ya faɗi cewa ga halin da yake ciki shi ma saboda yana son nan take ko aka ce kurkubu da jirka motsa kafaka kawai kana motsawa ruwa zai bulbulo daga kasa shikenan har za mu tusulun baridin washara ya dauka ya sha ya dauka ya wanka sai gashi kamar amma allurar goki garau kuma duk wani bawa bawa na kanciya da tare shi lafiya duk ya marmashe daga jikinsa gashi nan take ne kyau ya fito ko da jini ya koshi ya bulbul saboda ya sha ruwa daga ruwan aljanna kuma aka kawo masa riguna na sarauta irin na aljanna ya saka aka getta wajen aka kawo manyan shimbudu aka shimbuda ya hau kai ya zauna kawai ya kama ibada ita kuma ta kai gari ba sai zuci ta ce kai amma abin da ne ban kyauta ba mutumin nan na san ko tashi ba iya ko me yayi mu a gundan hakura yanzu da na baro shi to wajen wa na baro shi to kuma sai ta ba kanta hakuri da kanta ta koma ya ai tana zuwa hita ga mutum kilin a zaune ita ne ta sani ta bambamcin ta sai ga ya ta wuce ta san wannan ba shi bane ta yi nisa ta dawo a ko kamar dai yana waje yake shi ko yana kallon ta sai ta koma ba ta sake ta dawo kai karshe sai ta duka ran sai ranka ya dade tambaya ne ki a ce wani sarki ne aka aje wa ya ce wani yake nema mijina ne da bashi anan mara lafiya na tafi yanzu ko su ne suka dauke shi sai na kika bashi ta ce ni nan wajen da bashi to ya rufe fuskar sa haka sai yake ganin shi zaki gane sai zan gane shi mun kawai sai ya cire fuskar
sai ta ga dawo angonta sharwan can da farkon da aka yi gari ya aka haka isa to ba kin yanda ne ba tunda kin yanda ne Allah ya dauke ni dama dan kin yayi ne aka miki kike yi to kuma tunda kin aje ne Allah ya dau aikin da kansa to haka bayan Allah suke shi sa sai ka ga wasu jahilai ma suna aibata su da haka cewa wani da kaza ne ya roƙa kansa kaza ma inda kaza ne ya roƙa wa kansa wani sai a ga cewa ya kasa ya kansa ai na shi halin da yake ciki inda manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa taskar duniya gabaki ɗaya an kawo min mukullanta an aji a gabana na ce a ɗauke an kawo mukullan taskar duniya gabaki ɗaya mafatu khaza'il ardi gabaki ɗaya amma sai wani addu'a wani ne yawon duniya shi Abdurrahman nan a wabi ne yawon duniya amma shi gidan shi ba a hura wuta ba to su halin da suke ciki su suka zaba haka kuma yi musu daɗi tunda haka Allah yake shiri ga su na'am awli ziyadati lissasi minhu ko kuma saboda karuwar keɓantaka da darajojin minhu daga gare shi ta Allah maɗaukaki na kuma gare su وكفيل الدراج وخطابه لكل قوير الطاف ناسا مناط فيك الشمس إنه ما أولينسو وما كان وما كان ما خالل أو ما خالل بواطنه من أسرار الإلهية كوكما أبن بي كوكي تخل بي يشغتنا يشغتنا شيني خالل وما كان بواطنه ما zuciyarsu ne a tsararren ilimin yake daga asirin nan wajen tabaraka wa ta'ala wanda ka nuna buyoyi wato da kuma abin da yake kasantacce a gaibar sa Allah madaukakin sa wa ma'rifatihi da kuma sanin sa alusu sifai nan ba ko kuma a'a saboda zabin da Allah ya yi musu wata sifai nan ba da kuma zabin da Allah ya yi zakatan su akan su ga wanda ba su ba a talan kalibu ba ban da ne khalil huma hatta ga wanda wato bai shiga mai matsayin su ne je wajen su وبلغي ريحي دان يسمع سويا غوننسا ولا هذا قال بابو ما بن سويا غوننسا بذات شيغا زكاتن سو في سما قال هي سي دا زان ريكو ني خليلي الله لامم ابو كزرقا تو سيني الله ني كوي خليلي معنا با سا سان كو ادويا دا لاهير ان باشي با دو وندا كغا سنا سان شي تو سنا سان شي ني سبوب دنگنتكا سدا الله كو da zarar wannan dangantaka ta yanke to shikenan ba Annabi Ibrahim da yawa azara addu'a Allah ya ce fala ma ka bayyana wa annahu adu la tamarra daga ran da Annabi Ibrahim ya gano ashe azara bakin Allah ne yace ba ni da kai wa la hada qala wa bihi saboda haka ne wasu daga cikin malamai suka ce al khalilu ma'anar khalilu wallahi yastal wallahi wallahi ya rubu shi da azuciya shi wannan abu da zai shiga ba in ba wanda yake so ba zuciyar ta cika da sanin san Allah idan ka zama kalilin mutum to banda kai ba kowa a zuciyar shi kai kadai ne a zuciyar shi banda kai bai san kowa ba kuma baya san kowa kuma baya tunanin kowa kuma baya magana kowa saboda zuciyar ta cika da wannan wannan inda hun ma'ana kauri sallallahu alaihi wasallam wannan a wajen waɗanda suka faɗi wannan ma'ana shine ma'ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wala kuntum muttaqin kalila inda zan riƙo ni ya zama khalili na lakatantu abubakar kalila da na riƙo abubakar ya zama khalili na lashin lashin da wani ko sai sai dai tsoron ta kace kai kai na da shi ta musulunci ma'ana kulla tana wajen Allah tabaraka wa ta'ala وقت انا بقول اما واربع malamai sun yi sabani wa arbabul qulubi da malaman zuciya ayyu ma arfau ayyu ma arfau to a cikin biyan nan wanne ne mafi daukaka darajar kulla ko darajar mahabba soyayya ko barantaka wanne ne a gaba waje ana ruba babu muswa wasu malamai suka ce ai da kulla da mahabba da abu ɗaya ne wala yakunu alhabibu illa kalila kuma babu wanda za a ce wa habibu sai khalili wala alkadir illa habibu babu wanda za a ce wa khalili sai habibi lakin da su suka ce ai da ma'ana ɗaya ce khalili shine habibi habibu kuma shine khalili
لكن أبو كسا إبراهيم سيدي لسما شيء الله تبارك وتعالى يكب إن شاء النبي إبراهيم بشوى خليلي ومحمد صلى الله عليه وسلم ومحبت محبة الشكوى من ذا الله أكتب الجهد لما حبيب الله وبعضه أما هو سمع لمي على جرات الكلة عرفه أي درجة بعد أنتك عرفه إيجي تفضل وكاكا ودرجة محبة وتجمع قولي صلى الله عليه وسلم من قال صلى الله عليه وسلم لو كنت متكدا كليلا ربي أزل لكوني يوكل بدأينا با ونجينا با ولا يتكدو وخليلا انتو كذا سيزا من البيل اكوا با جعلا كذا من قال سي أمباني دا كلمة خلا بي أمباني دا كلمة محبا يتشي خلا ونجي كده اكوا amma mahabba za ka iya wani to so da ka suka ce ai matsayin kulla yana gaba da matsayin muhabba wa kad ada laka al muhabbatul fadimatu wa banaha wa sahabata ka gane Allah sallallahu alaihi wasallam ai ka ga ya faɗi kalmar muhabba akan na Fatima ya faɗi kalmar muhabba akan Hassan da Husaini ya faɗi kalmar muhabba akan Usama duk wani magana ya ce Allahumma inni uhibbu mazalla ya daga hannun Usama yace Allah ka sani ina son yaran nan Allah ka so shi Usama mazalla yace Allah ina son shi ka so shi kai ma to kaga amma wajen khalilan taka yace bai kowa ba sai Allah to sai suka ce to tunda haka ne ma'ana matsayin khalili yafi matsayin habibi kenan wa gairihin da wannan su wa aksarahum jalal mahabbata amma sun sai na Abubakar sun sai na Umar sun sai na Aisha to mutan da ya mazala ya bayyana matsayin soyayyar shi da yake musu yace yana son su wa aksarahum jalal mahabbata arfa'in lil qalbi amma mafi yawancin malamai sun sa soyayya ita ce gaba ita ce madaukakiya na ga kulla la anna zaratul habibi nabiyina sallallahu alaihi wasallam saboda tunda dai mazala habibillahi aka bashi arfa'u darajatan matsayin sa wa arfa'u shine wani dokaka ne daraja kalilin daga daraja annabi shi annabi ibrahim bashi kalili shi mazala an bashi habibi to da mazala da annabi ibrahim waye gaba mazala to tunda haka matsayin tunda haka ne matsayin habibu ya fi matsayin kalili kenan wa aslul mahabbati وأصل المحبة إذا سوئي أصل الوالد كلمر على ما يلي إلى ما يوالد ولد المحبة كاركتا يزوى أبن بذي داتي دون داتي سوء ولكن هذا في حقي من يسور ما يرمينه جو أما وانا أفسر أتشي دون بذي يميه شي الله عيدا مغانا ميلي تارنش ولئن تفاو بالوفقي واتقوا دا أبانوا دا أبن بذي داتي وهي غيرت المخلوق وانا درجة أتشي قصفة تا أهلتا بات الله ما الملك عليكم أما شي الله جل جلاله يجري من أبوا فمن الزهو أن الأغرار الله من قلت كيوانا دا جبل أغرار وما غرري ومحبته لعبده ومحبته لعبده تو إن أنت الله إنا سنباوا إسمع نسا تمجينه لسعادته تم تمسك ألف إيسا وإسمته لكل كي يعيشي وتبيئه وإن سدعته وتعيئت أصبابه وتعيئت القرب لكم تانا دمس دكر دليلين قالوا كساتي وإذا ترامت هي على لكم لا ترحم في هو وليشي وأسواء لكم متقطع كشف الهجاب عن الهجاب وأسواء معنا متقصر هي شين كشف الهجري يا شامكي القلبي القلبي يقول الزوتي يسا حتى يرى وبقلبي يحسن باوا إذا الله بزوتي يسا idan Allah ya soka ya soka ya soka to sai ka kai yayaye ma duk wani shamaki tsakaninka da shi sai ya zama da zuciyarka kai tsaye tana ganin ubangi tabaraka wataala wa yanzu ra ilayhi basiratihi kuma ya dinga ganin Allah da basirarsa ba ya kunu kama qala sai ya zama kamar yanda ya faɗa Allah ya jishi din na kulsi fa iza ahabtu Allah ya ce fa iza ahabtu idan na so كنت سامو الذي كم أول الذي يسمعه به سيئن زمن جل ديك ينجي لشي ومسره الذي يمسر به وكما إبن ديك يغني لشي ولسان الذي يدق به حرش ديك مغنى لشي ولا ينبغي أن يبقى الله رسوى كاب وانا يسي ولا ينبغي بذي كما تبع أن يفهم أحدا جزين وانا مغنى متين يبتي من هذا سوى تجري لله بابا أبن ذاك فهنتا سيدي متين يا تجرد معنى يا تريت يا بك كومي زواج الله kome ne shi ya zama na Allah ba wai Allah bane ya narke ya zama idan shi ko Allah ya narke ya zama harshen shi ko ya zama hannun sa ko ya zama kafar sa a Allah yana ibara ne akan cewa mai wannan sifa kome ne shi ya zama na Allah bai da wani abu na shi kome cikin harkar Allah yake yin sa to kaga
sirrin mahabba kenan. Allah ya ce fa iza ahbabtu idan na so shi kuntu sam'ahu allazi yasma'u zan zama jin da yake ji ni zan zama basarul allazi yasma'u zan zama yin wallati ya bushi ya zan zama rajulul wallati ya bushi ya to kaga wannan a zahirin kalma sai kawo mutun ya zama Allah kenan a'a ba manufa kenan ba manufa Allah ya karbi komai nashi komai nashi cikin harkar Allah yake yi babu abin da zai ba na harkar Allah ba shine ma'ana haka walam kida ila Allah atajaru billahi wa ikra ila Allah wal iradu da kauda kai an gaira Allah gabanin wannan Allah wa safa'il qalbi billahi wa safa'il qalbi wa safa'il qalbi billahi da tsarkin zuciya kuma zuwa ga Allah wa ikna zala da harkatin Allah kuma duk harkokinsa duk wakinsa ya zama lillahi dan Allah kawai ke yansu kama qara ashi tarbi Allah Allah tabaraka wa ta'ala ta'ala ana take cewa kana alqur'an alqur'an da bi umma zalla gabaki dai sun zama alqur'an birdahu yarda yarda birdahu yarda da yarda alqur'an yake yarda wani su kudi ya su kudi da abinda alqur'an ya fi shi manzo Allah yake fi shi amma hawa abbara ga abuhum sun fara ko alhamdulillah to ala ayi halin dai matsayin manzo Allah shine gaba da matsayin annabi Ibrahim tare da cewa manzo Allah yana dauke da lambar khalilu kuma yana dauke da lambar muhabba da a lokaci da alhamdulillah hadiya salatu al-faqi auzu minash shaitani سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله الحمد لله